alaikum. Happy New Year 2023 to everybody. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda ya ba mu rai da lafiya. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Allah ya ba mu rai da lafiya, Allah ya taimake mu, ya nufa ya sa mun ga wannan sabon shekara 2023 lafiya. Ya Allah muna roƙonka. Yanda ka taimake mu ka sa mu ga wannan muka ga wannan sabon shekara 2023 Allah ka taimake mu ka sa mu ga ƙarshen wannan shekara 2023 lafiya amin ya Allah wannan kasar tamu siyasa yana tankaran mu election kenan gungishi duk wani tashin duk wani tashin hankali duk wani bace rai duk wani abu mai rake ya Allah mu roke ka ka kawo mana da shi ya Allah ka sa wannan election wannan zabe da za a yi wannan kasar tamu Najeriya 2023 ya gungishi ka sa a fara lafiya a yi lafiya kuma a gama lafiya amin ina yi wa duk masoya kowa da kowa fatan alheri barkanmu da wannan sabon shekara 2023 na gaishe da kowa da kowa we pray for peace for our country Nigeria oh 2023 my heart is full of joy ogalagan to bunke mo agishi ke bunke mo ogali hu bunke mo iho ma bi ko mo ihu igani hu bunke mo akonu ba bunke mo ihoma bunke mo meri bunke mo akonu ba bunke mo eko bunke mo asimo bunke mo ogani hu bunke mo ogologan to bunke mo agishike bunke mo ogani hu bunke mo igani hu bunke mo meri bunke mo iba fi bunke mo ihoma bunke mo meri bunke mo obito bunke mo ogani hu bunke mo anuri bunke mo obito bunke mo I'll be in the house.